Assalamu alaikum. Aminu alaika salamu malam Jauro. Ya na ganka ka cikin sauri. Ai aradu dole ka ganne shi cikin sauri. Yanzu ashe wai malamai sun wara shiga siyasa kai ke kashe. Kai wannan malami kaka batu. Wannan na masallacin nan na Kaduna gumi yake kowaye. To ai kai batun da mun kai kenan ka ishe mana ko. Wanga malami wanda ya ce ma masoyan Buhari da kikai ko. Aradu shi nake magana. Ai ba abun mamaki bane ba. Saboda dama can mutum ne maƙiyin Buhari tun kafin a yi zaɓe. Sannan abin da zaka duba na biyu ai ya aje malinta kuma ya ɗauko siyasa dama. Mutumin da ya halatta haram, malamin da ke kariya ga barayi, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku taimaki wanda ke zalunci da wanda ake zalunta. Sahabban manzon Allah suka ce wa manzon Allah, ya Rasulullahi mun san yadda za mu taimaki wanda aka zalunta, amma ba mu san yadda za mu taimaki wanda ke zaluncin ba. Sai manzon Allah ya ce ku kama hannun shi ku ɓoye shi ku hana shi zalunci. Amma wannan malami da ilimin shi da komi yanzu yake cewa zai faɗi inda ɓarayin da suka saci kuɗin gwamnati suka ci halak a cikin suratul ma'ida. To a inda ya tabbata taɓaɓɓe shi ke ko, inda ya ce mutanen kudu sun dawo rakiyar Buhari. Kuma wanga rakiya da ya ce sun dawo, ba ka gani zagi na son ka yi mai ba dan shina shugaban ƙasa ba, zagi na son kai mai a matsayin shina musulmi ɗan arewa. Zagin ɗaya da an kai mai kenan daga kudu yanzu. Kai, wallahi ni kufi bani mamaki ma da kuna bata lokaci akan mana mutum. Ku saya ku ji abu da malaman kirki suka fada akan shi dama. Ai da ma ba mutumin arziki bane. Shi ya fahimci da awan ne saboda mahaifin shi ya karantar da shi. Ku dubi mashirmanci irin Dr. Ahmad dan gidan Abubakar Gumi. Rashin ya zauna gaban baban shi ya karatu. Ya tafi yawo neman wai certificate. Ya ja mishi biyu babu. Bai goge game da ilimin certificate din da ake da'awar ya samu PhD ba. Sannan kuma bai zauna gaban baban shi yayi ladabi. Ya koyi ilimin da professor bai da shi wanda ya zauna gaban mahaifin shi ba. Ma'ana ya zauna gaban mahaifin shi yayi biyayya. Uban ya koyar da shi karatu da ilimi da manhaji. Na rantse da Allah ya fi mishi PhD da ya je a jami'a ta Ummul Qura akan fiqhiyat. Domin ya samu kanshi a cikin rudani ne da matsaloli wanda saboda rashin fahimtar manhajin salafi ya dawo yana sukar hatta tafarkin da mahaifin shi din yake akai. Ya dawo yana sukar manyan malaman duniya irin su Imam al-Bukhari da Muslim. Ya dawo yana sukar manyan malaman zamanin shi irin su Malam Muhammad Nasiruddin al-Albani da al-Allama bin Baz da su Uthaymeen da makamantansu. Duk rashin sanin manhajin ne. Da ya zauna gaban mahaifin shi ran da ya ga hoton Muhammad Nasiruddin Al-Albani ko Uthaymeen ko Bin Baz, hotonsu kawai ya gani a bidiyo suna karatu, ya san cewa waɗannan su ne a immatul huda, su ne limaman shirya. Amma kaga ya iya buɗe baki ya faɗi bakar magana akan Imam Bukhari ko Muslim ko Ibn Taymiyyah ko Ibn Al-Qayyim, to wannan yana tabbatar maka da irin rudanin da mutanen ƙasar suke ciki kenan. To in ya zama waɗanda suka fito gidan shirya, gidan da aka iya, gidan da nake cewa babu kamar shi, in ya zama ba su tsaya sun koya ba, tunda annabi ya ce innamal ilmu bit ta'allum, annabi bai ce innamal ilmu bil wirasa ba da gado bane. Ko ubanka waye, ko annabi ne ubanka, in baka zauna ya koya maka ba wallahi ba za ka iya ba. Saboda haka waɗannan ilmomi da irin waɗannan shiriya in ka samu inda zaka koye su, manta da hangen nesan zaka je ka samu certificate kaza, zaka je ka samu kaza, duk shine yake rudan mutane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.